Allah alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba maza kuɗi ya Allah. Ya Allah duk namijin da ke neman kuɗi bil haƙƙi da gaskiya Allah ka bashi ya Allah. Ya Allah namijin da bai da aikin yi Allah ka bashi alfarman sallan nan da muke zuwa ya Allah. Ya Allah namiji ka bashi kuɗi ni ko ba zai bani ba ya Allah, ya ba ƴan uwan shi ya taimaki al'ummar musulmi ya Allah. Ya Allah ga maza nan Allah, Allah mun kawo ƙaran maza gare ka Allah. Allah ina burin ka ba kowanne namiji sana'a ya taimaki ƴan uwan shi da iyayen shi ya Allah. Ya Allah duk namijin da ba san mace yake ba yaudarar ta yake gurin shi ya samu abin da ya samu ya gudu ya Allah. Ya Allah ka kawo mishi guguwar bala'i ya Allah. Ya Allah duk namijin da bai san mace tsakani da Allah wani abu yake sanya kudurta mara shi ya tafi ya Allah. Ya Allah ka kawo mishi guguwar bala'i ya Allah. Ya Allah ya Allah duk abin da suka yi mama Allah, Allah ubangiji ka ba su ƴaƴa su ma ai masu ya Allah. Ya Allah mun kawo karan mazan nan gare ka Allah. Allah mun sake dawowa Allah. Allah ga mu gaban ka ya Allah. Ya Allah ka taimake mu da taimakon ka alfarman